Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar mu ta Hausa Crypto Analysis. A wannan tasha ta mu mai albarka za mu dinga koyar da ku yadda ake kasuwancin Forex da Hausa. Suna na Salihu Ibrahim mai gabatarwa a wannan tasha. A tare da ni akwai masu taimaka mu wanda ya haɗar da Usman Umar Sani wanda shi ne darakta namu da duk wani bidiyo da za mu yi da kuma nan gaba. Sannan akwai Yasir M Salis wanda shi ma zai dinga zuwan muku a cikin bidiyoyinmu na nan gaba. Akwai Ishaq Ayuba wanda shi ne mai kula da YouTube channel ɗinmu kuma mai ɗaukan mana dukkan bidiyoyinmu. Sannan akwai Suleiman Isyaku wanda shi yana daga cikin masu tallata bidiyoyinmu a kafafen sadarwa. Sannan akwai Aminu Bogzi wanda shi ma yana daga cikin masu tallata bidiyoyinmu a kafafen sadarwa. Ku ci gaba da bibiyar bidiyoyinmu na Hausa na channel ɗin Hausa Crypto Analysis. Za ku samu abin da kuke so insha Allah dangane da Forex trading daga farko har ƙarshe. Menene Forex? Forex wata kasuwa ce da ake hada-hadar kudaden kasashen ketare kamar irin su America, Japan, Ingila, China, France da dai sauran kasashen ketare. Wannan kasuwa bata tsaya iya hada-hadar kudaden kasashen ketare ba. Ana iya kasuwancin danyen gold da silba da kuma danyen man fetur. Yaushe ake kasuwancin Forex? Kamar kowace kasuwa tana da lokacin rufe ta da lokacin buɗe ta. Haka ita ma Forex tana da lokacin rufewa da kuma lokacin buɗewa, ma'ana lokacin shiga da kuma lokacin fita. Ana kasuwancin Forex awa 24 na ranakun mako, ma'ana daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a. Ana rufe Forex market ranar Juma'a karfe 10 na dare, sannan kuma a buɗe ta ranar Lahadi karfe 10 na dare. Wani adadin kudade kasuwar Forex take juyawa? Kamar kowace kasuwa tana da adadin kudaden da take juyawa da kuma adadin kadarorin da suke cikinta. Haka ita ma Forex akwai adadin kudade da take juyawa. Forex market tana juya kimanin dala tiriliyan 7.5, wanda in ka canja su a kudaden Najeriya kudade ne masu nauyi, wanda idan da za a ce ka kinkima ba za ka iya kinkima, ko kuma ce idan da za a tattaro gaba daya kai da abokanka da ma dai mutanenka ce ku kinkimi wannan kudi ba za ku iya kinkima ba. Wannan kudi na kasuwar Forex ba iya na mutum ɗaya ba ne. Akwai kamfanoni da kuma manyan masu kudi na duniya waɗanda suke kasuwancin Forex da kuma irin ƙanana da ni da na fara da kai da kake kokarin fara. Mu ne muka haɗu muka ba da jimillar wannan kuɗin. Shawarwari ga wanda yake kasuwancin Forex da ma wanda bai fara ba. Kamar yadda aka sani, kasuwar Forex tana ɗauke da kuɗaɗe masu yawa kamar yadda na yi bayani a baya. To kada ka yi tunanin da ka shiga Forex rana ɗaya za ka je ka yi kuɗi saboda girman wancan kuɗaɗen da na faɗa a baya. Forex abu ne wanda yake buƙatar bibiya da kuma nazari da neman iliminsa, saboda abu ne wanda yake da faɗi. Akwai waɗanda suke zuwa su fara wannan kasuwanci na Forex ba tare da neman iliminsa ba, da zama da suna ta faɗuwa sai su da ta kasuwar gaba ɗaya haka take, in an fara faɗuwa ake. A'a, kasuwar Forex kamar kowace kasuwa akwai riba da faɗuwa. Akwai lokacin da za ka shiga ka samu riba, akwai kuma lokacin da za ka shiga ka faɗi. So mafi muhimmanci shine ka je ka nemi ilimin abin, ka kashe lokacinka wajen neman ilimin abin, sannan kuma ka dinga amfani da ilimin abin wajen yin kasuwanci. In dai za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel tamu mai albarka, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk wani strategy wanda za a ba a ci riba a kasuwancin Forex. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel tamu mai albarka ta Hausa Crypto Analysis. Ku danna subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa saboda ku samu notification na sababbin bidiyoyin mu masu zuwa. Sannan muna yi muku albishir da sabon littafinmu
wanda zai fito, wanda za mu koyar da kasuwancin forex da hausa, wanda wannan littafi yana ƙarƙashin kulawa ta wannan channel tamu mai albarka ta Hausa Crypto Analysis. Ku ci gaba da bibiyan mu a bidiyoyinmu masu zuwa, sannan kada a manta a yi mana subscribing, a danna ƙararrawar sanarwa inda za a samu notification na sababbin bidiyoyinmu. Mun gode.